wannan layi da kun ga gaban sa idan kai hita in ko koma hita wannan shine dandana uku gurma da wasori kudu tana da kisa fura arewa tana da kisa fura ka tsaya kai daga babu mutuwa babu wani abu kariya ta shi ma haka ya ɗaukaka mai ƙaurace shi ko ina ban zuwa tsaya ku mutu in ɗau na goyi ka da tambuwar ɗan bana bauta malami yuwo tambuwar yake aminu tambuwar yake yuwo tambuwar yake shafon dutse tambuwar yake sule kurma da sule wannan ni sunan uban nan na cika ok ruwan gulmari gungu ne ruwan tambuwar babu da matsoraci tambuwar babu matsoraci ko ni da ni tauta ko da fadaba jin tsoron su ba na aure ɗan gare su kuma ni a chairman kuma ni ɗan shugaban ƙasa wallahi tallahi towa amma wallahi da na sai na ci National President Traditional Rulers, wallahi tallahi sport Abuja about both of the Sambo Motor. Every event, World Cup, Cup of Nations, Cup of Nations. Come! Hey, I'm not going to talk about the head, you need to talk about the head. Nobody. Who's the head of the head? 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 A tawashi su kai ta yi shi wani kai ba mutane ba sai ka daga panini cikin banda ake ta tsoka ta ka jawo su ha a yi dambe in ka sake shi a yanar ka ka gudu an ba ka tuna da yanar damben ka na da kyau damben ka na da kyau kai ko wallahi ka yi sauke wallahi in ka zo da mashi na koyar ta kai ku dai kai ku dai kai ya zama wani To sunan ku da ga wani test na baka gobe.